أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المسلمين بركم دوار حكا يوشيني كرم نبير جزام تناتر دجونا كمريندا مكا دو كمو الكواري نتناتر دجونا دنغني دا أبندي شابي rayuwarmu ta addini da kuma yanda zamu rinka gudanar da rayuwarmu ta duniya. A kodeshi shi musulmi kamata yayi ya rinka sanin cewa shi Allah subhanahu wataala ya halice shi ne domin ya bauta masa. Allah ya halice ni, ya halice ki, ya halice mu, ya halice su baki daya don bauta. A wurin fadin Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A karkashin wannan zaka iya fahimtan, zamu iya fahimtan cewa dan bauta ne Allah subhanahu wata'ala ya halice mu ba don komai ba. Dan haka yanzu wajibi ne akan mu rinka tunatar da juna, mu rinka tunatar wa juna dangane da abin da ya shafi addinin mu. Yau abinda za mu yi bayani a kansa shi ne dalilan da ke sa, ko dalilin da zai iya sa idan mutum ya roki Allah subhanahu wataala Allah ya karba masa. Hadisi ne kwaya daya da za mu karanta, za mu rinka kawo mana waɗannan hadisan da matakai na addu'a. Haka mataki na farko dangane da addu'a, idan mutum ya tashi a cikin dare zai roki Allah subhanahu wataala kuma yana fatan Allah ya karba masa, Allah ya karba mana kyawawan ayyukan mu, Allah ba mu ikon gyara munanan. Hadisin da zamu yi bayani a kansa shine riwayar Ubadah ibn Samit, kuma taken wannan karatun shine dhikrun idza qultahu ثم دعوت استجيب لك. ذكر اذا قلت ثم دعوت استجيب لك. واتو وان ذكريني واندا اذن كفديش باين وان ذكرين سكرك الله سبحانه وتعالى دنغني دا وان بكاتنك wanda ya shafi duniya ko lahira, matukar babu sabon Allah a ciki za a karba maka wannan addu'a taka. Da haka muka sanya wa wannan ainihin hadisi da wannan maudu'i, dhikrun idza qultahu thumma da'awta stujiba lak. Wannan hadisi kuwa kamar yadda muka yi bayani Imam Bukhari ya rawaito shi. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Ubadah ibn Samit. Ubadah dan Samit yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yace man ta'ara min al-layli, man ta'ara ay man istayqadha min al-layli, wada duk ya tashi daga wani yanki na dare karfi goma ko sha biyu ko karfe ɗaya ko karfe uku ko karfe hudu ko biyar kamin dai sallar asuba, kamar da Allah subhanahu wataala ya rabe wato dare kashi uku, akwai sulusi na farko, akwai sulusi na tsakiya, akwai kuma sulusi na ƙarshe.
annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'ara min al-layli bi ma'ana man istayqadha min al-layli, wanda duk ya farka a wani yanki na dare, farkawarsa ke da wuya, tashiwarsa ke da wuya bayan ya kwanta ya tashi, faqala a cikin abin farkon abin da zai fita daga bakinsa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ga addu'ar kaman haka, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace wanda duk ya tashi a wani yanki, a wani yanki na dare ko a wani lokaci na dare, farkon abin da zai fito bakinsa shine yace la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Manzala sallallahu alaihi wa sallam yace duk wanda ya karanta wannan addu'a, bayan wannan addu'a summa qala, sa'annan yace Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mini, aw da'a ko kuma ya roki wani abu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ustujiba lahu, za a karba masa. Fa in tawadda'a, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan kuma bayan wannan addu'a da yayi sai nemi gafaran Allah, manzo Allah yace za a karbi wannan gafaran tasa, ma'ana za a gafarta masa. Idan kuma ya roki wani abu za a karba masa wannan addu'a. Bayan wannan addu'a din sai ya tashi ya je yi alwala, wa salla, sai ya yi salla, kubilat salatuhu, za a karbi sallarsa. Idan muka kalli wannan hadisi a cike a sheke nan, idan mutum yana son a karbi addu'ansa da gaggawa ya dauki wannan mataki din, wannan mataki din da ya dauka da izinin Allah, Allah subhanahu wataala zai karba masa wannan addu'a. Abin da ya roka a cikin dare din Allah subhanahu wataala zai karba masa, amma da sharadi izanto ya cika wannan ainihin sharud din, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada a cikin wannan riwaya ta Ubadah bin Samit. Mufassara wannan addu'a saboda ƴan uwa waɗanda za su saurara su ji wato fa'ida ko kuma ainihin ma'anar wannan addu'a, watakila zai ba su sha'awan haddace shi da sauri. Wannan addu'a ga ma'anarsa kamar haka, kamar yadda ainihin wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa wanda duk ya tashi wani lokaci ko wani yanki na cikin dare yace la ilaha illallah, kalman la ilaha illallah ai babu abin bautawa bisa ga cancanta illallah, wahdahu shi kadai, shi kadai ne, baya da bukin tarayya, la sharika la, baya da bukin tarayya, lahul mulk, mulki tasa ce, shi ne ke da mulki, duk wani mai mulki a cikin mulkin Allah ne, lahul mulk wa lahul hamd, shi ne ya cancanci godiya da yabo, shi ne abin godiya, shi ne abin yabo, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ga dukkan komai qadir, mai iko ne, yana da ikon kawo dare, yana da ikon kawo yini, yana da ikon ya baiwa wani arziki, yana da ikon talauta wani, yana da ikon wato ainihin yi wa wani, wato baiwa wani lafiya, yana da ikon ainihin sanya wa wani wato da saninsa rashin lafiya ya shafi wani, yana da ikon abin da ya ga dama ya kawo iska, yana da ikon dauki, yana da ikon dauki iskan, yana da ikon saukar da ruwa, yana da ikon rike ruwansa, duk abin da ya ga dama yana yi. In Allah ya ga dama ya baka ido kana iya gani, in Allah ya ga dama ya dauke
in Allah ya ga dama ya dauki maka ji, in Allah ya ga dama ya baka ji, in ya baka dama kai magana, in ya ga dama ya kuma ya rike magana, in ya ga sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama kai abin da kake yi rayuwanka ta duniya, sai Allah ya ga dama ka rayu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake banta da shi, wanda duk wani dan adam bai da bai da irin wannan sifa din, iko akan komai. Idan ina da iko a gidana, mai yiwa bani da iko a waje a gidan wani. Idan kana da iko a gidanka, baka da iko a gidana. Kana da iko a maikatanka, baka da iko a wani wuri. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko a ko ina kuma akan kowa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah, godiya da yabo ta tabbata ga Allah. Wa subhanallah, sarauta wato ta tsarkaka. Wa subhanallah, kuma Allah shine tsarkakakken tsarki. Subhanallah, ya tsarkaka, mulkin sa tsarkakakkiya ce, ta tsarkaka, babu datti a ciki. Duk abin da yayi abu ne mai kyau, tsarkakakke ne. Wala ilaha illallah, kuma babu abin bautawa bisa ga cancanta illa Allah face shi. Wallahu akbar, shi kuma shine Allah mafi girma. In akwai mai girma, to shi Allahu akbar shine mafi girma. Wala hawla, kuma babu wata dabara. Wala quwwa, kuma babu wani karfi. Duk dabaranka a karkashin dabaran Allah yake, duk wani karfinka a karkashin karfin Allah yake. Sai Allah ya ga dama ya baka ikon aikata abinda kike aikatawa. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine ma'anar wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace, idan ka karanta wannan addu'a, bayan wannan addu'a a zaune akan shimfidanka, sai ka karanta, sai ka nemi gafaran Allah, kace ya Allah ka gafarta mini, ya Allah ka gafarta min. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Sai ka nemi gafaran Allah, ka kuma tuba zuwa gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace, auda'a, ko kuma kai wani addu'a akan wata bukatanka. Kai addu'a, ya Allah ka bani mulki. Kai addu'a, ya Allah ka bani lafiya. Kai addu'a, ya Allah ka bani arziki. Ya kai addu'a, ya Allah ka bani aljanna. Kai addu'a, ya Allah ka bani abu kaza. Kai addu'a, ya Allah ka tsare ni daga kaza. Duk abin da ka riga da zaran ka riga ka roka bayan wannan addu'an da muka karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa yayi ustujibalaka, za a karba maka wannan addu'a, za a karba maka wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa bayan wannan addu'a din, idan ka tashi, sai ka je kai alwala, ka zo kai sallah, ko da raka'a biyu ce, ko raka'a hudu, ko bilat salatuka, ma'ana za a karbi sallanka. Sallan ma ita ma karbabbiya ce. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, musamman ga waɗanda suke da Sahih Bukhari. Mu duba hadisi na 1154, hadisi na 1154 a nawa nuskha kenan. Idan muka duba wannan, za mu ga ainihin wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu saki maimaita wannan addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk ya tashi a cikin dare ko wani yanki na dare ya karanta wannan addu'o'in da zan saki maimaitawa, face ya Allah subhanahu wataala ya karba masa abin da ya roka. Bayan ya gama karanta wannan addu'a, ya nemi gafaran Allah. Idan ya nemi gafaran Allah, zai gafarta masa. Idan ya roki wani abu a wurin Allah, Allah zai biya masa. Idan kuma ya je ya yi sallah a cikin wannan daren, Allah zai karbi sallan tasa. Allah ya karba mana addu'o'inmu, sallolinmu Allah ya karba mana. Allah ya sa mu cika da imani. Ga addu'an kamar haka za mu saki maimaitawa. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wannan shine wannan addu'ar da ya kamata dukkan wani musulmi ya koya,
maza su haddace, mata su haddace, manya su haddace, kanana su haddace. Muna cikin lokacin da kasan nan take wato kowa ke bukatan addu'a saboda halin da muke ciki na wannan zamanin da muke ciki. Wannan shine karshen nasihar mu ta yau. Ba za mu manta da kasan mu Najeriya ba. Ya Allah ka zauno da mu lafiya. Ya Allah ka zauno da mu lafiya. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya Allah ka kara masa lafiya. Ya Allah ka kara masa lafiya. Ya Allah ka kara masa lafiya. Masu nufin su da sharri, ya Allah ka maida sharrin akan su. Masu nufin su da alheri, ya Allah ka taimake su. Ya Allah ka bashi mashawarta nagari. Waɗanda suke karkashin sa ba sa nufin sa da alheri, ya Allah ka tona musu wa ka tona asirin su, ka fallasa su, ka wulakanta su. Waɗanda suke tare da shi suke ainihin bashi goyon baya 100%, ya Allah ka taimake shi. Ga zabe na 2019, ya Allah wannan zabe idan ta yi, ya Allah ka sa a yi ta lami lafiya, a yi ta da bismillah, a gama da alhamdulillahi. Duk waɗanda suke nufin su kawo wata hasaniya a cikin wannan kasan, ya Allah ka daka ba su dama. Ba za mu manta da 'yan uwanmu a kasan Palestine ba, da kasan Bama, da wasu kasashe irin su Ghana, inda aka hana su har kiran sallah a wasu wurare. Kada a kira sallah sai ta hanyar ainihin Android da sauransu. Wannan ba don komai ba suke yin haka din ba, sai don ainihin fadan Allah subhanahu wa ta'ala, yuriduna liyutfi'u nurallah. Nufin su shine domin su toshe wato ainihin su ainihin dusashe hasken Allah. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala yayi alkawari sai wannan hasken ta tabbata. Ya Allah ka tabbatar mana da hasken musulunci a duk inda musulmi yake. Ko da shi kadai ne, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah ka taimake shi. Ya Allah ka taimake mu baki daya. Ka fada wa inna jundana humul galibuna. Ya Allah ka samu yi nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.